girgizan ƙasan da aka yi a ƙasar Iran ya tada ƙura a duniya. Ana tunanin Iran ta yi gwajin makamin nukiliya na farko ne a tarihi. Wato an samu girgizan ƙasa a jiya da daddare a ƙasar Iran, wanda kafar yaɗa labarai na Al Jazeera ta buga cewa an samu girgizan ƙasa mai ma'aunin maki 6.4 wato 6.4, wanda kafafen yaɗa labarai da dama banda Al Jazeera suka tabbatar da haka. Amma bayanan da ya fito shine girgizar ƙasar nan ba wai a bainan sararin doron ƙasa yake ba, a ƙarƙashin ƙasa ne aka samu wannan matsalar na girgizar ƙasar, wanda yanzu maganar da ake ciki hukumomin leƙen asirin Isra'ila da ƙasar Amurka suna bincike mai zurfi akan ko dai ƙasar Iran ta gwada makamin nukiliya ne, wanda hakan ya tabbata. Ministan harkokin tsaro na ƙasar Isra'ila wato Israel Katz ya fito ya ce suna sa ran ƙasar Iran ba gwajin makamin nukiliya ta yi ba, dan jikinsu yana ba su akwai wani abu mai tsoro da ya faru. Ya za a yi a ce an yi girgizan ƙasa kuma tabbas duniya ta tabbatar da an yi girgizan ƙasa, amma alamun girgizan ƙasan bai bayyana a bainan doron ƙasa na ƙasar Iran ba, sai zamanto a ƙarƙashin ƙasa. Kuma da dama daga cikin hukumomi na duniya, har shi ita kanta hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ƙarƙashin shugabanta wato Rafael Grossi, an ce manyan jami'an hukumar suna nan za su ƙaddamar da bincike akan halin da ake ciki. Duniya ta shiga rudu, ana zargin Iran ta yi gwajin makamin nukiliya ne. Ku je Play Store ku soke manhajar mu na Dan Show, muna sai da data mai arha, data mai sauki, data mai daɗin amfani. Kuma kada ku manta, gwamnatin ƙasar Iran ta ce muddin aka kai mata hari to za ta alkinta sinadarin uranium yanda zai kai kera makamin nukiliya. To ana tunanin kuma ya riga ya ma faru da alamun haka din. Wallahi mutanen Arewa da ke jina da sauraro na, ku zaɓi mutumin nan waje, ku yi voting ɗin shi out. Idan Arewa ta kuskure Bola Ahmad Tinubu ya dawo, to za mu koma bayi a Najeriya. Kuma abin da ake gudu shine 2031 shi zai naɗa shugaban ƙasa. Duka gwamnonin Najeriya shi zai naɗa su kamar yadda ya a Lagos. Baka isa yau a jihar Kaduna ko a Kano ko Katsina ɗan siyasa ka tashi ba, sai wanda ya yarda da shi. Shigan abin da ake yanzu. Shigan abin da ake sai shi zai naɗa. Ai yanzu ya fara. Kamar yadda ya a Lagos shi zai naɗa gwamna, shi zai naɗa kwamishinoni. To haka zai mai da Najeriya 2031, in yana raya har 2036. Duk gwamnonin Arewa shi zai naɗa shugaban ƙasa. 'Yan siyasa ku tashi, sarakuna ku tashi, 'yan kasuwa ku tashi, ku haɗa kai. Ko munafunci za ku yi, ku kar ku bar mutumin nan ya dawo. Dawon shi ba alheri bane ga Arewa. Dawon shi ba alheri bane ga Najeriya. To abin da muke so, ana ganin Malam Nuhu Ribadin nan kamar da shine da ɗan gaban goshi, shine ake zargin a ce an yi abu kaza, an canja wancan, an takura wancan, duk abin da ya shafi shi zaka ga ana Nuhu Ribadin kamar shine kawai wakilin Arewa. A iya ganin yayi abin nan da ake ce na butulci, an ci moriyar ganga, ne za a yada koren take nan. To ai ɗabi'a ce ta shi Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasar Najeriya. Tun yana Lagos haka yake, duk wanda suka san shi. Duk wanda ya yi amfani da shi, to baka da tabbas zai watsar da kai. Suna da ajanda ta tsaro. Development agenda of Western Nigeria suna da ita ta tsaro. To yanzu ne lokacin da daga nan zuwa shekara ɗaya za a implementing ɗinta, amma to ba zai yi amfani da Nuhu Ribadu ba. Shi yasa ya kirkiri Homeland Security. Wannan kaga ai bai rabe ya dauko yasa na cikin gida. To duk abin da za a shirya na makircin tsaro, to da wannan bai rabe. Saboda abin da Nuhu Ribadu za a je shi a gefe. Saboda ina fahimtar da mukamin nashi yake, abin da ya shafi tsaron Najeriya shi za a yi, abin da ya shafi kasashen waje. To ina fahimce ka, ai mu ba ruwan mu da abin da ya shafi kasashen waje kenan ko? To kenan abin ya dawo hannun yanzu wannan wanda aka nada kenan. Ya dawo hannun shi saboda abin da zai tabbatar ajandar su kan tsaro, to ba zai yi da Nuhu Ribadu ba. Shi yasa ya ce kai na cikin gida, Nuhu Ribadu na waje. To amma ana ganin kamar yana da alaka. Yanzu in baka manta ba, yayi amfani da Ganduje. Yanzu ina Ganduje. Yayi amfani da former gwamna na Jigawa wanda ya bashi ministan tsaro. Yanzu yana ina. Ka kalli su Malami, duk yaran Buhari da su aka kawo shi, yau suna ina. So saboda haka shi ma Ribadu lokaci ne. Ga su 'yan Rufa'i. Waye kai 'yan Rufa'i ihu? 'Yan Rufa'i ma cewa duk Arewa ba da tijo saboda Tinubu su ne dattawa. To yau gashi nan yana ina. To abin da za a duba, ana ganin kamar abun nan ne da ya bullo na zargin za a mashi juyin mulki. Dalilin da yasa yake ganin bare ya yi ta ga tsantsan da 'yan Arewa gara a haɗa kai da shi a kifar. Ka je ka yi bincike akan development agenda of Western Nigeria. Security na cikin muhimmi.
tsare-tsaren ci gaban yankin su kenan na tsaro kuma shi za implementin maganan banza ce kirkira gwamnati ta yi su za su implementing agenda su za su tabbatar da ita shi sa ya dauko bai ba zai taba yadda da dan arewa a harkar su ta tsaro duk lalacewar Nuhur Bado akwai abin da aka zo Nuhur Bado ba zai yarda da shi ba shi ma ba zai kalli Nuhur Bado ya ce ayi ba amma ya dauko dan uwan shi dan uwan shi dan a tabbatar da waccan agenda tsohon soja dan a tabbatar da wancan agenda tasu ta South yankin su na Yarbawa